Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Shikenan. Me kake kallo ne? Lafiya, zan ki shirye dai na ga kin zo kina ta babbata rai. Me ya faru? Wani abin ne ya faru kuma? Wani abin aka yi? Halin maza ne ke bani mamaki. Masoyi. Wato da ake ta namiji ba dan goyo bane ba ko? To da gaske ne. Wani abin aka yi miki? Ina ga wata Fatima da nake mun baka labarin ta. Jiya ta kama mijinta yana chatin da wata. Sannan zaka sha mamaki Allah in ka ga mutumin nan zaka dauka hannu aka same a baki ba zai tauna ba amma ina abin mamaki wai chatin da wata. Ya kamata fa mata in suna son zaman lafiya su rabu da wayar namiji. Kana bani mamaki masoyi. To menene laifi idan mace ta dauki wayar mijinta? Akwai wani privacy da ake boyewa, akwai wani dalili da zai sa mace ba ta dauki wayar mijinta ba? Zaman aure